A yau ne muka samu rahotanni game da zaɓen da aka gudanar na yau. A yau Tijjani Gandu yake yin mai mubaya'a da Atiku wajen yayo mai sabuwar waƙa wacce za mu wallafa muku ita, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo. To jama'a, kar ku manta dai kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Ku danna subscribe, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Za mu ke wallafa muku rahotanni da ɗumi-ɗuminsu. Rahotannin su ne kamar haka. Rahotannin da muka samo muku shine na Tijjani Gandu a jiya ne yake mai wallafa sabuwar waƙar da yayi wa Atiku Abubakar. Tijjani Gandu ya kasance shi mawaƙi ne na jam'iyyar NNPP. Tijjani Gandu da yake mai wallafa wa duniya cewa shi fa yanzu ma ya san inda ya dosa, saboda tun da tafiyar biri a yashi yake. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu sako muku waƙar da Tijjani Gandu ya yi wa Atiku Abubakar. Kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Ku danna subscribe, ku mana comment, ku mana like. Tijjani Gandu shi ya kasance matashin mawaƙi ne mai ƙarancin shekaru, kuma yana waƙar siyasa. Ya fara waƙar siyasa ne tun a lokacin PDP, yayin da Kwankwaso ya canza jam'iyya ya dawo NNPP. Tijjani Gandu ya ci gaba da tafiya da shi har ya biyo shi har wannan lokacin. Yayin da Tijjani Gandu ya fuskanci kamar ba a yi da shi a NNPP, shi yasa ya ce zai canza tafiya. Atiku Abubakar yana mai maraba da zuwan shi jam'iyyarsa ta PDP. Yadda magoya bayan PDP suna mai nuna tseko game da Tijjani Gandu. Amma duk da haka Atiku Abubakar ya ba shi babban tagomashi da zuwan shi wannan jam'iyya. Jama'a, kar ku manta dai duk da haka kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Ku danna subscribe, ku mana ƙararrawa. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin sako muku ingantaccen rahotanni.